kanin miji Iye, wasan kanin miji akwai daɗi. Yanzu ne da ma a baki ke bashi. Me isa ba ta son kowa isan alaƙar da ke take tsakaninsu da wannan kanin mijin na. Haidar mun yi kuskure da muka ɓoye wa duniya cewa mu masoya ne tun a baya. Yanzu ga shi kowa zargin mu ke. Ki ji tsoron Allah Hanifa. Wannan bawan aulen ya aure ki da zuciya ɗaya. Ya cancanta da irin wa'annan sakai da yake kokarin yi masa. A lissafinsa da kuma lissafinta da kuma dukkan tunaninsu lallakam a mafarki suke sai dai kash wannan karam ya zo da daidai kaddarsa tana iri ɗaya. Kanin miji. Ina so duk wuya duk rintsi kada mu bari Habib ya san wannan abu. Idan ya Habib ya san cewa ba ke budurwa ta ce a baya to ki sani komai ya kwabe. Idan kin shigo gidan nan ki tabbatar kin kyautata masa abin da ike so ki masa. Samun ki da nayi da kuma yanda kike kyautata min kike dada mun su ne kullun suka sa ni yanayin da nake ciki na farin ciki da annashuwa. Talaka bai iya tsara kalaman soyayya ba Rufaida. Ƙarya yake faɗi miki saboda binta abin da zai tabbatar miki da wannan soyayya. Muveis! Ta ya za a yi a san ke 'yar mutunci ce bayan kina kwana gida ɗaya da tsohon saurayinki. Mun dai yaya Habibin ya fita. Kuna ɗan ɗana wasan ƙanin miji ko? Idan kika kuma maganar banza a kaina irin wannan wallahi sai na yi miki abin da ifi haka. Kanin miji. Shirin kamfanin Wonderful Movie Ton Nigeria Limited. Amma yanayin ka ya nuna kamar akwai abin da kake boye mu. Ban ji kunya ba. Wallahi ta yi aure. Domin ni da kunya da kawaici da tsoro kwata-kwata ban san sa ba. Rashin kunya zaki min ko kuma ki nuna min baki da mutunci? Ko rashin girmama kike ne ma ki nuna min? A ina ɗauka idan na shiru za ka iya min kawaici da kara ashe ba haka bane ba idan na ci gaba da shiru bakin ciki ne wata ran zai kashe ni a cikin gidan nan. Na gode ma Allah da ya sa kika fara nuna min cikakkiyar kewace ciki. Ɗabi'unki suka fito. Kanin miji. Mashirin shirin Abdulaziz Dansumar, labari Shafi'u Dauda Giwa wanda ya bada umarni baban nan one boy. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Kanin Miji TV ne kadai wannan shirin zai fara zuwa muku ne 1 ga watan Satumba ranar Litinin wanda zai rika zuwa muku misalin 7:30 na dare sai kuma Algaita TV misalin 8:30 na dare. Kanin Miji.